abinda Allah ya ce in tansurullaha yansurukum ko in kun ka taimaki Allah Allah zai taimake ku bai ce in ka tashi to saboda haka kaga ashe ya kamata a kula da maganar da aka faɗi saboda in ta sa abin da Allah ya ce kaga dole ba a ɗaukar ta Allah ya ce in kun taimake shi to zai taimake ku to kuma Allah kuma shehu ya faɗa mana mi at taimakon Allah kai mutum ya zaka ka taimaki Allah shine shehu ya ce abin da at taimakon Allah ga bawa shine ya sakan ma Allah komi ya ban ma Allah komi ya gano ya yarda da cewa duk abin da ka faruwa abin da Allah ya kaddara ne to kaga in haka nan to ya taimaki Allah haka nan Allah ka so to shikenan shi kuma Allah sai ya jibe duk lamurra ne gaba ɗaya bai sake wata wahala bai sake komi saboda mi duk abin da ya zo mai ya san da cewa abin da Allah ya tsara ne to wanda ya gano cewa duk abin da ya zo mai ko mai daɗi ne ko mara daɗi ne ko yana so ne ko bai so ne ya yarda da cewa to wannan abin haka Allah ya tsaro min shi to yaddan nan ɗaya da kai ita ɗaya za ta ɗaukaka darajar ka ga Allah ka samu muƙami ga Allah to ashe ko wanda kuma ya koma yana kiran a'a shi dai ina ai sai in baka kai kaza ba za ka kai kaza ka san musamman wasu masu kuɗi haka so gani in sai su ga wanda ma bai da kuɗi ma kamar malahi ne ka ƙi zuwa kai kaza an ce ma kai kaza ka ƙi to kaga daga nan sai zuciya aka maka karkata ta a ganin cewa Allah kai ko da za ka yi bida ai bida wajibi ce saboda mi umurni ne na Allah saboda saboda haka in kai bida to kai ibada sai Allah ya baka ladan ibada kuma in yayi nuhin baka abin da zai baka cikin bidan nan sai ya baka in kuma ba ta wannan hanya Allah ya nuhin baka shi ba to sai ya kawo mashi ta wata hanya yanzu in kana son ka gane cewa lalle fa ba wahala bida ka kasa ka samu ba Allah dai ka baka in ya ga dama yanzu kana ganin wani ya dudu rayuwa ta kullum wani ka haisa wanda zai ci gaini sai ya wahala sannan ya wanda zai ci kullum to wannan can Allah ya kaddaro shi ko da an kashe shi gidansu uwaye ne masu kuɗi na ba su da suka da kuɗi ba to shi wahalar mi yayi shin wahala ta tabbashi shi bidan nan dukiyar nan sai ya zo ya ta abin da girma da kuɗi ko saboda wai haka nan Allah ya kaddaro Allah ya nuhin bashi dukiyar ba sai ya bida ba to ashe tun daga nan sai ka gane yadda ka san shi wanda Allah ya talito gidan mutane masu dukiya masu hali shi ba sai ya wahala bidar ba ga ta nan haka nan kai ma daga bidar kuɗin in Allah ya nuhin baka haka nan zai baka yadda bashi wancan bai yi wahala komai ba kakka yanzu sun cewa wai bidar ta kaɗai ce abin da ka sa Allah ya baka kaga daga nan irin wayan ƙananan abubuwan ne da aka ɗauka ƙananan sai in mutum bai gyara zuciya ta ba sai su kama nisan tashi da Allah saboda haka amma abin da shehu ka so kowa ya mai da zuciya ta yi cikin Allah ya ga cewa ita duniya Allah ya talce ta don mutane su ko mutane Allah ya talce su don kai ne don su bauta mai ko don su san shi to saboda haka kai ka diba gani ga abin da Allah ya talce ka don shi Allah don kai ne talce ka to sai ka bar shi ka kuma ma abin da ya talita don kai sai ka kuma ba wancan abin da ya talita don kai haka ai baka yi hikima ba saboda wannan abin da ya talita don kai ya riga ya aje ma wannan ya tarar ma ga abin da zai baka cikin rayuwarka ko kana so ko baka so sai ma ya baka to saboda haka kana zuwa ka koma ma abin da an naka kana kuma wahalar bid'a ka ba abin da an ka saka bid'a Allah kai ne ya saka bid'a ka bide shi ka bota mishi ka gane shi to sai ka bar wannan sai ka kuma bid'a duniya kaga in mun kai haka nan sai mu ce an yi babba hasara to Allah ya taimake mu